muradin ƙauna. Lamarin ƙauna shi ya shafi ruhina. A hirar ƙauna ke ce na kira da rabin jiki, ki zam sashi na in kika bar ni ba na jure ban kwana. A hirar ƙauna kai ne na kira da rabin jiki, ka zama angona kai ne wanda ba na so ni ban kwana. Kalaman ƙauna zauna duk da ni na faɗa miki, biyar ki da ke ce kamar ki duniya da wuyar saki. Har a birnin kyau ma 'yan mata na ga sun sara miki, fili na biya yar gidan tarbiya. Tun da kika rike ni a nan na gane soyayya ta yi min rana. Rana Duba sashen ƙauna har gobe zantukanka suke sama. Zana yau da sabege fili na zuci gashi na sama. Ra'ayina kenan tun farkonka na yau hidima. Abokin raina, muradin raina, jini da jikina. Ga ka walla ƙauna ba ta yi min kuna. Ƙauna ba ta yi min kuna. ki kasance tawa ko babu rayuwa na amince. Babbar kadara ce birni na so ba na rance. Zane tafkin kauna na sanya zuciya ta sarace. Garari ya takaita ruhi kin min kyauta, babu mai yi masa mun a kake duniya ko na daga hannuna. Ko na daga hannuna. Farka mini sanda a duniya ta so na makance. Fadar ka kai ni domin a zuci na ɗimauce. Daraja ta lumana ainatu baya kan na yi dace. A baitin ƙauna mi hirar ƙauna, don ka zani ziyara a nahiya ta so har na yau bacci na. Har na yau bacci na. Bambarin kiki yau garari, Ba na ɗaura alkawari, saman ki nake fahari. na ka zama alluri. Kin zame mini alkhairi, Zuci in ba ka ya ce garari. auren ki nake buri. Wasa ayyan ayyari, Girki ki nake marari. sunnar da alkhairi. Rabbi salli ala bashari. Rasul